بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا وشفينا محمد وعلى آله وعلى أصحابه وعلى تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. A ci gaba da wannan daura, halka ta ƙarshe insha Allah za mu tashi ne a wannan littafi Khulasatul Nuril Yaqin a rakami na 18, ta'assubu Quraishin ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta'assubin Quraishawa wa annabi Allah ya yi masa sira da aminci. Ta'assubi shi ne jin abin da yake wakana wa kansu. Tabaddala hubbu Quraishin lin nabiyyi bughdan, soyayyar da Quraishawa suke wa annabi sai ya canju da kiyayya. Wa qurbuhum lahu bu'dan, kusancin su gare shi sai ya canju da misanta. Wa sidquhu kadiban, gaskiyansa sai ya canju da ƙarya. Gaskantawan da suke masa sai suka canja shi da ƙaryatawa. Wa amaluhu huzu'an, aikinsa sai suka canja shi da isgilanci. Wazalika mundu da'ahum ila ibadatillah, saboda wannan ya kasance tun lokacin da ya fara kiransu zuwa bautawa Allah. Wa aba alihatahum, ya aibanta allolinsu, abubuwan bautansu. Wa nasaba kulla man abadaha ila dalal, ya nasabta duk wanda ya bautawa waɗannan gumaka zuwa gabata. Walqad saru ila ammihi, sun tafi wajen baffansa. Wa talabu minhu, suka nema abunsa. An yamna ar-rasula sallallahu alaihi wa sallama, ya hana manzo Allah ya mishi tsira da aminci. An sabbi alihatihim, zagin abubuwan bautansu. Wata dalili abaihim, da nasabta iyayensu zuwa bata. Faraddahum raddan jamilan, sai mayar musu da murtani mai kyau. War rasulu mustamirrun fi nashri din, shi kuma ma'aiki ya ci gaba da yada addini. Wa ila'i kalimatil haqqi, da kuma ɗaukaka kalimar gaskiya. Rakami na 19, maji'u Quraishin li abi talibin marratan saniya, zuwan Quraishawa zuwa gun abi talib karo na biyu. Walamma ra'at Quraishun istimraran nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi nashri da'watihi, yayin da Quraishawa suka ga ci gaban mayaki alayhi salatu wa salam, wajen yada da'awarsa. Wa difa'i ammihi anhu, da kariyan da baffansa ya bashi. Mashau ila ammihi marratan saniya, suka tafi wajen baffansa karo na biyu. Wa qalu lahu, sai suka ce mishi, inna la nasbiru ala shatmi abaina, mu ba za mu yi haƙuri kan zagin iyayenmu ba. Wa tasfihi uqulina, da nasabta hankulanmu zuwa wawanci.
wa aibi alihatina da aibanta abubuwan bautanmu fa imma an tamna'a ibna akhika imma ka hana dan dan uwanka wa imma an ta'zana lana bima'ihi ko kuma ka ba mu izinin mu hana shi fad'ahu anhu fad'ahu ammuhu bafansa sai ya kira shi wa talaba minhu an yantani'a ya nema gunsa ya hanu khawfan alayhi min quraish saboda tsoran abinda quraishawa za su masa fa abar rasul sai maiki sallallahu alaihi wasallama Allah ya masa tsira da aminci sai yake wa qala sai yace wallahi ina rantsewa da Allah la aturku hadhal amra bazan bar wannan lamari ba hatta yuzhirahu Allah sai Allah ya bayyana shi ya bashi nasara a dorin kasa aw ahlika dunahu ko kuma na halaka kafin wannan kafin hakan a kashe ni in halaka fa qala lahu ammuhu sai bakwan sai yace masa izhab wa kul ma ahabbta kaje ka dinga fadan abin da kaso fa wallahi ina rantsewa da Allah la uslimuka abada bazan mika musu kai ba har abada rakami na 20 maji'u quraishin li abi talib marratan salisa zuwan quraishawa gun abu talib karo ne uku falamma ra'at quraish yayin da quraishawa suka gani anna aba talibin abu talib la yuridu an yamna ibn akhihi bashi da niyan ya hana dan dan uwansa ko bai nufi baya nufin ya hana dan uwansa mashau ilaihi bi umarata bin walid sai suka tafi gunsa da wani da ake ce ma umarata bin walid wa qalu lahu sai suka ce masa kuz hazal fata ka rike wannan matashi waladan laka a matsayin danka wa aslim ilaina ibn akhika linaqtulahu ka mika mana dan dan uwanka mu kashe shi fa qala lahum ammuhu sai baffansa yace musu bi isama tatlubun wannan abin da kuke nema ya munana atutuni ibnakum li urabbihi za ku bani danku in rene shi wa utikum ibni in ba ku dana li taqtuluhu ku kashe shi dan ku kashe shi faraja'u khaibina sai suka koma tababbu asararru wal rasul sallallahu alaihi wasallama lam yazal mustamirran shi kuma ma'aiki alaihi salatu wassalam Allah ya masa tsira da aminci bai gushe ba yana ci gaba fi nashri alislam wajen yada musulunci wa ammuhu yadfa anhu baffansa kuma yana bashi kariya rakami na 21 iza'u quraishin للرسول صلى الله عليه وسلم تشوتور قريشاوا جماعيكي عليه الصلاه والسلام الله يمسس الى دامنش اخذت قريش تؤذ الرسول سي قريشاوا suka ci gaba da cutar da ma'aiki watastazi'u bihi suna masa izgilanci khususan musamman ma iza zahaba ila salati idan ya tafi sallah ba'da an ra'at istimrarahu bayan sun ga ci gaban sa fi da'awa wajen da'awa wa difa'a ammihi an da kariyan da baffansa yake bashi wa kana sallallahu alaihi wasallama Allah ya masa tsira da aminci ya kasance
يقابلهم بالحلم yana musanya musu da juriya wa sabri da haƙuri ko yana haɗuwa da su da juriya da haƙuri wa lutufi da tausasawa wal afwi da afwa wa kana ashaddahum iza'an lirrasuli Abu Jahl wanda yafi tsananin cutar da ma'aiki shine Abu Jahl wa Abu Lahab da kuma Abu Lahab wa Uqbah ibn Abi Mu'ayth da Uqbah bin Abi Mu'ayth wal Walid ibn al-Mughira da Walid bin Mughira wa kad intaqama Allahu min jami'il musta'zi'in Allah subhanahu wa ta'ala ya dau fansa daga dukkan masu yin masa iskili بعد الهجرة باي هجرة فمنهم من قتل تكنسوا أكوان داك كشي ومنهم من أهل كده الأمراض تكنسوا أكوان داكما تشوتو تكسك على كدش في الوليد بن مغيرة شيني واند الله سبحانه وتعالى يسو كد ولا تطي كل حلاف محيم حماز مشاء بنميم مناع للخير معتد عسين وتل بعد ذلك زنيم الله سبحانه وتعالى صفنت ايده صفو في غدا ترى يتي كل حلاف مهيب مناع للخير معتد عسين وتل بعد ذلك زنيم صفنت شي ده ودن صفو في غدا ترى شيكنن duk abubuwan da Allah ya fada din guda takwas din ka san kowa ya san halin sa yi idan mutum shi ya ci ne ai ya sani in muroci ne ai ya sani sai dai kawai tabi'a ta dan adam ba da ka yadda a ce maka kai magareci ba duk da kai ka san kai magareci ne sai ga abubuwan nan guda takwas din duk gaskiya ne Qur'ani da sifanta amma Qur'ani da yace shi dan da'awa ne ma'ana dan zine ne to shine wannan abin da shi bai sani ba shine yaje zare takobi ya tsaya kan mahaifiyarsa yace Muhammad ya sifanta ni da sifofi guda tara takwas din duka gaskiya ne bana zatan takwas su zamanto gaskiya kuma daya ya zamanto ƙarya ki ga mu gaskiya ko kuma fille mu kike sai ta ce a ai gaskiya ne wannan ma kai ba dan Mughira bane kai ba dan Mughira dan wani makiyayi ne to shine wanda Allah subhanahu wataala ya saukar da aya cikin suratul mudassir suratul da take magana akan da'awar ma'aiki alayhi salatu wassalam fa kutila kaifa قدر ثم قتل كيف قدر ثم نذر ثم عبس وبس ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يوسف يتارى ما سو حنكلي cikin Qurayshawa masu tunani masu zurfi yace kowa yazo yayi bayanin ra'ayin sa a kan maiki meye ne shi sai wani su yazo yace mawaki ne saboda ba ga abin da yake karantawa da murya mai dadi a kungun tsayuwa a kungun tashi sai ce a yace kowa ya riga ya san da cewa ni Al-Walid ibn Mughira fannonin waka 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 irin wannan ba wanda ban sani ba saboda haka wannan abin da yake fadan nan ba waka bane saboda waka ai yana da wazani da saboda haka ina wazanin wannan abin da yake karanta wannan ba waka bane shikenan sai yace kai kuma fume ra'ayinka shi kuma wani sai yazo yace a wannan mahaukaci ne yace Muhammadu ba mahaukaci bane Muhammadu ba mahaukaci bane mai hankali ne sarai ai mahaukaci yana da abu kaza yana abu kaza yana abu kaza ba ɗaya daga cikin wadannan abubuwa da shi yake yi kenan kai ku ne rayinka wannan sai ce ai boka ne
aljanu ne suke zuwa suke kawo masa wannan abubuwa labaru na da na da na da shikin sai ya fito ya bayyana sai ya ce a ai shi duk mutum da kaga boka akwai wanda yaje ya koya mishi bokanci to saboda haka kun san wani boka rikakke wanda Muhammad yake zuwa gunsa gabanin wannan abin suka ce abu mu sani ba ce to saboda haka ce to ba boka bane shine duk suna fadar rayukan su sai suka ce to kai din meye rayinka ta kake ta tambaye ni meye rayinka kai shine summa nazar summa abasa wa basar summa adbara wastakbar fa qala in hadha illa sihrun yusar ya ra'ayina kai wannan tsafi ne tsantsar tsafi ne wanda yafi duk wasu tsafi yace tsafi ne kawai yana sa saban yana wa waɗanda suke fiye da shi tsafi in yi maka tsafi kawai yake yarda da duk abin da yake fara kawai kame shi dikinin suka hadu akan abin da shi alwali mughira ya fada wanda shi ma yana cikin wayanda cututtuka ne suka addabe shi cikin sai zai mutu dairin suna nan diyawa cikin littafin nurul yaqin din yake shi wannan littafin ya dauko takaitaccen abin da yake cikin littafin nurul yaqin littafin nurul yaqin littafi ne mujalladi guda daya na tarihin manzo sallallahu alaihi wasallam a ciki ne ya takaita wannan sai ya fito da shi